Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna tare da tsantsar tunaninki. Wallahi nake gaya maka, ka yi asalin folawa. Allah wallahi tallahi. Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai. Dan YouTube. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai ya je ne mu sana'an yi. Ko kuma ki raba da shi kawai dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi. YouTube ai alƙawarin zan gaya miki zan maka duk abin da kake so. Hawayen zuciya, hawayen zuciya. Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata. Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gabana. Dakatar Allah! Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure. Iyayen wanka. Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga Kwambara. Na bar